Sarauniya TV, tashar al'umma. Amana ce ya bai cikan nama na kauna ne, me za ki ce min na ji nema? ka rike duk wanda ya yi maso na gaske karkan saki dama. Kamar mafarki ne mun bar hagun mu yau mun shiga dama. Ruwan zuma ne aka ce soyin na sha kawai za na bi koma. Ya ba da so da kaunar ki kawai dan tsiratar da rai kar yayi fama. Rashin masoyi ba daɗi na ga haka ya sa wasu suma. Ai babu ji babu gani idan ya so za ya tsayar ma. Idan akwai rai da rabo aure da ke za na yi nema. Na ji an faɗi so aka ce baya da tausayi haka na gano. Bana biye mai aniyar yarba makar wuta gun ya kunno. Rike ni sosai da amana sirrika na sokar da ka tono. Mai sanya hange ba rana baya kara hasken da ya danno. Ya abar so na ke zan yi wasu yayya da gaske. Kina so na nema a cikin rai ba kamar ke. Bana shaka ni ko ta ina zan faɗi sake. Da bambanci ai gun shukar dawa da haki. Cikar buri auren mu a yau ko an mafarki. Cikin raina ina ga hakan na samu sauki. Na yarda da kai ko gobe gidaje kai sadaki. Masoyi na kai ne na rika an so da hanki. Na shiga su Ni ma na shiga ki na kaso. so mi ga daga Ki na ka kauna ni ma kan kin shiga raina. ban kula kowa ruhi na tuni na bar ma alkawari ne dai za na hidimta ma zan maka komai buri na waka ban dama kai mini rana tilas ne na faɗi ni ma Sora mana lalle za ya fi yin garko. Na cike buri yan mara na gana bai ko. Dole na nuna ke zaɓi na da ni ɗauko. Kin yi amana dan baki mai na cuta ba. Mixed Golden Gold. Sarauniya TV, tashar al'umma.